Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna lafazi blog. A yau ma dai kamar kullum kamar yadda muka saba cikin yardar Allah da kuma cikin ikon Allah mun kawo muku wani sabon fim ne mai suna Bakin maciji. Wannan fim ɗin na Bakin maciji fim ɗin Indiya ne wanda shi ma kamfanin Sultan Film Factory ne suka fassara shi. Sannan kuma wannan fim ɗin da muke gaya muku mai suna Sultan Bakin maciji fim ne wanda ya shahara ya yi suna, sannan kuma fim ne wanda za a ce kusan kowa an san shi. Sannan kuma mun kalli wannan fim ɗin mun ga kyansa, mun ga ya kamata, shi yasa muka ga ya kamata a ce mu nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin wannan fim ɗin mai suna Bakin maciji. Shi yasa muka ga ya dace a ce mun nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin wannan fim ɗin mai suna Bakin maciji, domin mu kamar mun san idan muka nuna muku yadda za ku yi downloading ɗinsa, kuka je kuka yi downloading ɗinsa, kuka tsaya kuka kalle shi, muna da tabbaci kan cewa za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Bakin maciji. Yanzu ba tare da na ɓata muku lokaci ba, mu shiga kai tsaye domin na nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin wannan fim ɗin mai suna Bakin maciji. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon namu, muna roƙonku da idan wannan shine ziyaranku na farko a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna lafazi blog, da ku taimaka ku dafa mana alamar subscribing, sannan ku dafa alamar ƙararrawa domin ta haka ne za a dinga sanar da ku sababbin shirarwarmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma ku dafa mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. To yanzu abu na farko da za mu yi shine za mu shiga browser mu, wato Chrome browser, ko ba ma Chrome browser ba, kowace irin browser kake amfani da ita za ka iya amfani da ita domin downloading ɗin wannan fim ɗin mai suna Bakin maciji. So yanzu mu already mun riga mun ɗauki link ɗin website ɗinmu, ko mun ce link ɗin bidiyon mu wanda za mu yi downloading na Bakin maciji. Amma ku za na aje muku link ɗin wannan bidiyon, za na aje muku link ɗin wannan website ɗin, ko na ce link ɗin wannan bidiyon a ƙasan description ɗin wannan bidiyon. So mu yanzu za mu yi pasting haka. Da mun yi pasting kamar yadda kuke gani za mu sako, sai mu ɗan jira shi na ɗan wani daƙiƙu kaɗan. Ya kamar yadda kuke gani gashi ya buɗe mana ya ce mu sa password. So ku sani da cewa idan ba ku sa password ba, babu yadda za a yi wannan website ɗin ya buɗe muku har ya ba ku dama ku yi downloading ɗin fim ɗin da kuke so. So yanzu password ɗin da za na faɗa muku shine za ku yi amfani da shi domin downloading ɗin wannan fim ɗin na Bakin maciji. So don haka ku saurara da kyau ku jiya, domin idan ka yi kure wajen sa su ba zai taɓa buɗe maka ba. So yanzu namba ta farko da za mu yi amfani da ita ce 2 1 3 1 4 1. Ya waɗannan nambobi ƙwara shida su ne za mu yi amfani da su domin mu yi downloading ɗin wannan fim ɗin mai suna Bakin maciji. So yanzu abin da za mu yi, za mu dafa OK ne bayan mun sa password ɗin. So yanzu da mun dafa OK kamar yadda kuke gani gashi pejin ya buɗe mana, gashi ga fim ɗinmu nan Bakin maciji, sannan kuma ga waje nan ga ya bamu alamar downloading. Kamar yadda kuke gani gashi nan ga alamar downloading da bulon rubutu, da ka taɓa wannan alamar downloading ɗin shine zai yi ma downloading automatic. Shine zai ma downloading ɗin wannan fim ɗin mai suna Bakin maciji. Wannan shine yadda za ku yi, wannan ita ce hanya mafi sauƙi wanda za ku bi domin ku yi downloading ɗin wannan fim ɗin mai suna Bakin maciji. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu mai suna a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Muna roƙon ku da idan wannan shine ziyaranku na farko a wannan channel ta mai albarka mai suna lafazi blog, da ku taimaka ku dafa mana alamar subscribing, sannan kuma ku dafa alamar ƙararrawa domin ta haka ne za a dinga sanar da ku sababbin shirarwarmu da zarar mun ɗora. Mun gode.